Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ‘yan uwana musulmai Hausawa a ƙasar Najeriya, ina muku sallama, sallama ta addinin musulunci. Baba Buhari, ina miƙa sallama na gare ka. Ya Allah, ya Ubangiji, Baba Buhari, ina taya ka murna. Congratulations, congratulations, Baba Buhari, ina taya ka murna. I'm happy for that. Muna addu'a kullu a koda yaushe, muna sa Allah, ya Ubangiji, muna cewa Allah ya sa ka maimaita. Allah ya amshi addu'oyin talakawa. Allah ya Ubangiji, ka zauna da Najeriya lafiya, ka bawa Najeriya zaman lafiya, ka bawa Baba Buhari ƙarfin riƙo. Ya Allah, ka taya shi riƙo. Ya Allah, kar ka bar mu da kanmu. Ya Allah, ya Ubangiji, ka mayar da tattalin ƙasar Najeriya. Ya Allah, ya Ubangiji, ka kauda zalunci da rashawa da cin hanci. Ya Allah, ya Ubangiji, ka yi wa Baba Buhari jagora. Allah ya Ubangiji, raba ka da maƙiyanka, Baba. Allah ya raba ka da maƙiyanka. Duk inda ake na a duniya, duk wanda ya ji ba mu taɓa ganin ka ba, Baba Buhari, mu muna nan, amma muna alfahari da kai, muna taya ka murna. A koda yaushe muna so kai ne ka lashe zaɓe, muna maka kuma murna, muna taya ka murna, Baba, muna taya ka murna. Allah ya Ubangiji, ya maka jagora, ya raba ka da maƙiya. Allah ya Ubangiji, ya ɗaura ka a saman maƙiyanka. Allah ya raba mu da azzalumai. Allah ya Ubangiji, ya Allah ya raba mu da azzalumai. Muna taya ka murna, Baba Buhari. Allah ya baka ƙarfin riƙo. Allah ya ja kwananka. Allah ya biya maka bukatunka. Allah ya Ubangiji, ya sa ‘ya’yanka su rama abin da ka yi. Ina godiya, Baba Buhari. Muna miƙa gaisuwa ta musamman zuwa gare ka, Baba. Muna gaishe ka gaisuwa mai yawa. Mun gode wa Allah da ka bamu, ya Allah. Muna gode maka da ka bamu shugaba mai adalci. Duka godiya su tabbata ga Allah. Ya Allah, muna gode maka da ka bamu shugaba adali. Ya Allah, muna gode maka. Ya Allah, kar ka bar mu da kanmu. Ya Allah, ka liƙe mana minzari, linzamin mu. Ya Allah, ka yi mana jagora. Mun gode wa Allah da ya kauda mana Donald Trump. Mun gode wa Allah da ya kauda mana Danny Trump. Mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah da ya kauda mana Trump. Ya Allah, ya Ubangiji, ka yi wa Baba Buhari jagora. Ya Allah, ya Ubangiji, ka taya Baba Buhari. Wa assalamu alaikum.